Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala khairi khalqillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ana ni ana ahtarim walidi, ina girma mahaifana wa ikhwatil kibar da yayuna wa a'tifu ala ikhwati sigar, ina tausayin ƙannena. Ana uhsinu ila al ba'is, ina kyautata wa talaka wanda yake cikin damuwa. Wala usi'u ila insan, bana cutar da mutum. Ana uaddi amali bi itqan, ina yin aiki na tare da kyautatawa. Wala uakhiru amala al-yawmi ila al-ghad, bana barin aikin yau in ce sai gobe. Ana al'abu fi waqti al-la'ib, ina wasa a lokacin wasa. Wa a'malu fi waqti al-amal, ina aiki a lokacin aiki. Ana nadhiful malabis, wato ina da ni mai tufa nadhif, ni mai tsaftataccen tufa ne. Hasanul hindam, kuma ni mai kyakkyawan shiga ne, nakan yi dressing mai kyau. Ana la akdhibu idha su'iltu, ni bana ƙarya an tambaye ni. Li'anna al-kadhdhab, saboda shi maƙaryaci yakrahuhu an-nas, mutane suna kin shi. Al-kadhdhab, mai yawan ƙarya. Wa yu'aqibuhu Allah, kuma Allah yana yi masa azaba. Allah ya saka da alkhairi. Akramakumullah.